daga ƙarshe muna jaje ga al'umman musulmi, muna jajanta ma al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya, muna yi ma al'umman musulmi ta'aziyya na shahadan ayatullahi alkamna'i, wanda aya ne daga cikin ayoyin Allah, kuma abun mamaki ne daga cikin abun mamakin da Allah ya ajiye cikin al'umman san Allah. dama Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila liyajzi Allahu as-sadiqina bi sirqihim wa yu'azziba al-munafiqina in sha'a aw yatuba alayhim. To wannan haka yake, suna cikin wanda Allah ya zabe su domin daga tutan addinin musulunci a lokacin da duk kasashen da suke danganta kansu zuwa ga musulunci suka zamanto karnukan farautan Yahudawa, karnukan farautan makiya Allah Ubangiji ya zaɓi wannan al'umma. Dama kuma manzon Allah ya nuna Salmanul Farisi ya ce daga zuri'ansa, daga jama'ansa za a samu wanda da su tsaya tare da addini kuma da su ɗaga tutan addini ba su tsoron kowa akan wannan addinin. To lallai Ali Al-Khamna'i ayatullahi ya yi shahada sakamakon abubuwan da kowa ya sani, amma abinda dan isar ma 'yan uwa da shi su sani shine shi shahada sunna ce ta waliyan Allah. Shahada ba wai faduwa bane, shahada nasara ne. Idan aka samu shahada to ana nufin da a samu wani irin nasara mai girma a gaba. Haka yake nufi gaskiya. Domin idan muka je duba sunnan Allah, da muka sunnan Allah duka mafi yawa haka ne, a lokacin da aka yi wani irin shan wahala to akwai kuma wani babban nasara da dai zo. Wannan abu yaƙi yana tafiya kuma ana ci gaba da yi, kuma shi alharbu sija. Kawai abin da zan faɗa ma 'yan uwa shine mu taya Iran da addu'a. Cikin dare ka tashi ka yi sallah, ka roƙi Allah, ka ja wani adadi kawai, Allah Ubangiji ya taimaki waɗannan bayan Allah. Wallahi dan Allah suke yi, kuma addini ne a gabansu. Kuma yanda za ka gane maƙiyin Allah a wannan lokacin shine wanda zai soki Iran ko ya yi ɓatanci ga Iran, to yanda za ka gane maƙiyin Allah kenan. Ko ya soki shahadan wannan waliyin Allah, duk wanda za ka ji yana wannan abin maƙiyin Allah, maƙiyin addinin Allah kenan. Saboda haka mu taya su da addu'a, mu ƙara dagewa musamman a wannan wata mai albarka wajen nema musu Allah ya ba su nasara, Allah ya kawar da waɗannan azzalumai, abinda suke ji da shi na ƙarfi Allah ya fi ƙarfinsu. Allah ya sa shahadansa da shahadan jama'ansa wanda aka kashe su tare, dan an kashe shi da shi da matan ɗansa da wasu shashi daga jikokinsa da wasu hafsoshin soja da wasu shugabanni an kashe su. To muna roƙon Allah da tsohon shugaban ƙasan wane ne? Ahmad Najat. To waɗannan shahada da suka yi Allah Ubangiji ya karɓi shahadansu. Sauran waɗanda suke tsaye kuma Allah ya ƙarfafe su. Kuma a ji tsoron yaƙi da wanda shi yana neman shahada. Shi duk wanda mutuwa ba damuwansa ba ne, ka ji tsoron yaƙi da shi. Ta'asan da zai maka ya shige tunanin ɗan adam, saboda kai ne kake yin yaƙi don ka rayu, shi dama yana yaƙin ne don yana neman shahada. Kuma dama Allah ya faɗa yadda suke ƙin mutuwa ko? Qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin wa la yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. In ku da gaske na Allah ne, ku yi burin mutuwa. Sun fi kowa wala tajidannahum ahrasan nasi alal hayat, sun fi kowa tsananin san rayuwa. Saboda haka suna yaƙi ne tsakanin masu san rayuwa da kuma wanda suke neman shahada. Dan haka kuma Allah yana tare da masu gaskiya. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, inna Allaha ma'as sabirin alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ina tabbata muku kashe ayatullahi kamna'i wallahi imani ya kara musu, jajircewa ya kara musu, kuma albarkan annabi za a ga wata aya. Allah ya kara mana san manzon Allah. Akwai sauran lokaci ne? Akwai sako ne shi. Sako ne na addu'a wani daga cikin manyan masoyanka daga Damaturu.
to faɗa a sifika. baya cajin ta ya ƙare. To bismillah. wani daga cikin manyan masoyanka daga garin Damaturu a daren yau ya rasa mahaifiyarsa, ana ce masa Sheikh Adam na faɗa ibn Maulana Sheikh Baba Wali Sha'ibu Damaturu. Na'am. shi ana faɗa wa malam da mahaifiyarsa addu'a. To alhamdulillah, wani ne daga cikin yan uwa, wane? Sheikh Adam na faɗa. Sheikh Adam na faɗa. Ibn Maulana Sheikh Baba Wali Sha'ibu. Ibnu Maulana Sheikh Baba Gwani Shu'aibu Damaturu. Damaturu shine iyalinsa ta rasu, Ya rasa mahaifiyarsa. ya rasa mahaifiyansa ta rasu. Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahma, Allah ya sada ta da manzan Allah, Allah ubangiji ya karbi tubanta, Allah ya karbi ayyukanta kyawawa, duk matattunmu Allah ya ji kansu, Allah ubangiji ya gafarta ma iyayenmu. A Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa kusanci da manzan Allah. Fatiha da salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.